rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya gaba daya ina farin cikin gayyatar mutanen duniya gaba daya, musamman mutanen Najeriya ko kuma Afirka waɗanda suke da hali. Muna da ɗaurin aure ranar Juma'a 31 ga wata da waɗannan bayan Allah waɗanda Allah ya haɗa kansu mutum 14. Muna da amare guda 7, angwaye guda 7 za su yi aure, kuma ranar Juma'a da izinin Allah za a ɗaura auren. Kuma a ranar muna da bikin dina wanda za mu faɗi inda za mu yi dina insha Allah nan gaba kaɗan. Amma dai muna fatan wanda ya yi nisa da mu da Allah ya taimaka mana da addu'a da fatan zaman lafiya na waɗannan amare da angwaye. A madadina ni shugaban wannan group ko kuma shugaban wannan tawaga, ina fatan alkhairi kuma ina da farin ciki, kuma ina fatan mutane jama'a al'umma annabi su ƙara taya mu da farin ciki, su kuma ƙara mana addu'a. Allah ya ƙara ba mu dama, Allah kuma ya ƙara haɗa kan waɗannan mutane namu da ma wanda ba sa cikin mu akan maganar aure sunna dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nagode.